بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. حديث كان ساكن من نعم. نفسه نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم. سبق المفردون. نعم. قالوا وما المفردون؟ نعم. يا رسول الله. نعم. قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. نعم. رواه مسلم. Adisha ma adin cewa din kita war kita ma dai furuzu tudo adin zai ngo bon zai ngo ono kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya siru fi tariqi makkah fa marra ala jabalin yuqalu lahu jumdanu fa qala siru hadha jumdanu adin zai ngo ando dai kwande mana adin da cewa ma da tudo Imam Muslim ya furu nan garo tira man jama'a da na da kin tuna da gulu an da su. Na. Eh ra ma jama'a da garo kullina. Na. Eh hari ba fullo kan da. Na. Okay. So dai aure hari zai guna no. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga me wannan. Na. Yasiru lajin. Na. Fi tariqi makkah makka idi wannan zan lajin. Na. Da famaru ala jabalin qawla wa lidan najah. Na. Kawo shi ma dai yuqalu lahu jumdan. Kawo rusulu jumdan. Na. Dai fa kala la ngami gullono siru nan dai leno ha za jumdan ada jima kawo jumdan dozo mun jiya ta wamiro dai Allah dai kwa andi dai wata mara ga mara chudo dai sabaqa al mufarridun am dai ara nguro sara yara ti usoi ba le za ama za kam za kwana ba her bando ama za buru za kwana wasabiquna sabiqun ulaika al muqarrabun fi jannatin na'im ko yawwa share banyo ayo mana sabaka idan banyo guna am dai kaman da arma ya karan zana ko am dai guru sai ma kaman dai sai zana cin azai ma mai wasabiku awduna wasabiku dal awununa min al muhajirin wal ansari buru kibul dai ayo kuma gamla ne misallo bari awane wani na duru kino satulu arada kamla arma ya satulu kabd sharriya satulu kabar wada dai Allah buru bakin ya Kafa tu ni orang kira dia nusa tu dua juta. Nam. Kamu lah sahaja suka lo. Dah ya, mana yang mana saya berada, saya pun ni ayah kata nam. Mana hari ni saya semua ni kan? Nam. Ya Allah, kerana am dah zikir yang guru dia pun, saya am kerja sering bawa madam bawa berada kau lah lekan. Nam. Jadi saya orang yang kan saya ojiri, kamu lah saya berada nusa guru ni ayah anda sering bawa. Ayam anda kamu lah berada, hari lah anda kau no, saya suruh sampai ya. Orang yang kan saya mufarid itu sendiri. Aile mufaridun duo sajawro qalu wamal mufaridun duba de amde mufaridun duo ke dara ngamba awade chona ya ya rasulullah ya ngamba duba de mufaridun duo ya dai qal azakiruna allah kaseeran wa zakira amde ala nguro zikri sadio made sayma mufaridun duo ke dara ngamba sero gulju so dai alshi mari so mal mai zo bakradun bayan musan kuma sabaqa dai sabaqa al mufarridun ila marbati al maula wa al darajat al ula wa al shuhud al akmal malman ga al sabaqa din burura ba da zana nawa ne yara arziya kuma dai ya daraja dai habgata zanna yare ba burura din zuwa kullu ba sai sona la na'am duk da yamar sai man da zikri an goro dio ma da ba ku dai ni zikri din ba ma kamu zikiri nguro zidin ne nyaka kallo da musahin mu jin ba dandalin zai ba shi wara ga mai ba shi wara jina ba sai ba ba kon zamu sala le zana ba le za a riya kaman dai yanzu makam kura zan nan idan kiji kiji duk so ba kaman dai sai wuce na eh waji mama ya saba kairo na mufaridun dai malmai tsari kara zan nan amma ngairin ta ba dai yanzu tare zani yayi ba rai ga mai ba wannan kuma ko ayo mufaridun do azakirun allah kaseeran wa zakira ta bayan gare malam biti amma zan ne malmai ran go qala ibn qutayba al mufarriduna alladhina halaka aqraruhum wa ma waladatuhum wa talat a'maruhum fanfaradu li dhikrillah azza wa jalla wa ibadati am dai malmai share gudu ibn qutayba gudu ya gurun sun ja am dai malmai kam lajin duzuma bar wanda malmai ka tara musu ayin duzuma ba
shibar ma dina ma dun gara mu zuru biya kinin ga ga fara ya zuwa yi zikiri kuma dai fam faradu li zikiri la jar biya ga fara ya biya kinin ga mu samu kuma dai ga zuwa shi zikiri su ne aljam mufaridun do ngayon sadumi al azhari ngayon al munqati'un 'ani an-nas li zikiri la azza wa jalla al azhari yon mufaridun do ara ga me zikiri ngu zani na ngu zikiri shi nyogul din al munqati'un 'ani an-nas am dai am zuwa cito kon ba airo kuma ne zikiri biyo biya shi har ka ji nai da ruwan shi ba shi biya kirin ga gaba da zuwa yi biya zikiri sabu ni adai shi ma azzakirun allah kathira ma zakirati da shi ma al mufaridun do Allah mana har ga ji nai gwanzu farma ya fa kanahum afradu anfusahum li zikri biya kirin kiran da da zikiri wa karanta da gaba da yaro adan gayo wa qala ghayruhu mubiya gulanu يستولى عليهم الذكر فانفردهم عن كل شيء الا عن الله عز وجل فهم يفردونه بالذكر ولا يضمون اليه سواه كم لا ينجي ماشي ام بك ما ذاكرون الله كثيرا ان فرد زين كواي غير ما نال الذكر مفردون الذكر دو لما كان بي لي اي فوتيو ذكر جاء كان لاديوا ذاكرون الله كثيرا سنه اي فوتو دو كما بندو جي جاء كانو تيم شو انا يستولى عليهم الذكر zikiri dai yanzu ya gala gono kinin ga gaba da yazan zikiri shi ban go kuma ya da zikiri din kinin ga gaba da yazo ai zo kullu zikiri o karkata aga ya gulna ya mun wayo al mufarridun don ai al mu'taziluna an an-nas li ta'abudi am dai farma ya am so dai rinta sai gaba da yaro da harka da zikiri ibada sallah azima wa zikrun allah kafi ma ta gaji kurgam da gare wono wakil al mu'taziluna an-nas min fardin idza tazara wa takhalla lil farad shijara tu kawallo so da yayi ai mana na mantin zikiri nguro dio dini na walja kam zikirin ba da ba shiro pintin ka ba shodi ma mana wai lera wa zule no nya ga ka kalle mana ba sha da ne ba da cewa ibada jiri ma zikiri asa na ba kuru zikiri gran dai dina shi daraja daraja ai inda san gran manzo afdalu zikri la ilaha illallah oh Abiya subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallahi mawana karaka yana zikira zikruwa yawa adiye ga abiya luran kraye aure kaman da na karon gurin luran ne ba luran an gura kanin mai su karon shan ne tun tun har ga samma zo na malwal abiya wasali ne ran gura da ne zikiri da wa karab ni mu wajin na samma de wasali ne din zikira zin la ilaha illallah adiye ma walja kama wazirin ba na tiro tiro tun ba mu jin ba dan blam blam ba ni garanti ma da ga nan yucin da yawa sai ya dubi ai ban tin ma bi safari min hadis fi anna zikra afdal min as-sadaqati wal jihad hadisan an ban tin zikin jiyar sala ya ga mu korona dan ma ala ma jihad ji ya ga mu korona ibada ji ma zikri ya sanna ba wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.